Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a dai ba komai bane WhatsApp ne insha Allah na kawo muku wani sabon updating ne suka yi. Sun yi sabon updating WhatsApp zaka iya yin wanga account guda biyu a cikin WhatsApp guda ɗaya. Zaka iya buɗe WhatsApp biyu a maimakon WhatsApp ɗaya ne amma zaka yi WhatsApp biyu a ciki da lamba guda biyu. Zaka sa lamba guda biyu ko kuma in ma uku ce ma kamar yanzu Nijar ko Najeriya suna da layuka daban-daban. Zaka iya yin wanga account in ma nawa ne zaka iya yi a cikin WhatsApp guda ɗaya. Yanzu kaga kamar Libya kaga da kwai Madara Libyana layi biyu ne ko? Da kwai Madara da Libyana sai ka iya yin WhatsApp guda biyu a ciki ka sa Libyana ka da Madara kinka duka cikin WhatsApp guda ɗaya. Ka yi wanga in kai harkokinka da wanga WhatsApp kin kuma da waccan lamba hallo kai ka ƙara shiga ka fita ka shiga ka wancan account kin sai ka wanga kinsu sai ka ɗora wancan kai connecting kin account kin wancan guda na Madar ko Libyana sai kai aiki da shi kuma kai aiki da wancan hallo daban-daban. Ina ne suka yi updating kin ku biyo ni insha Allah cikin bidiyon. Gashi nan yanzu kamar haka ka shiga WhatsApp. Kamar yanzu misali haka WhatsApp ne na shiga WhatsApp. Sai ka taɓa wannan 'yan kibiyoyin guda uku na sama wannan haka. Sai ka taɓa su guda uku haka waɗannan kun gan su nan ko? Ka gan su nan wannan wangakin guda uku. Ga su nan waɗannan guda ukun waɗannan. Waɗannan guda ukun kibiyoyin wannan guda uku su ne za ka taɓa. In ka taɓa kibiyoyin wannan guda uku sai ka shiga cikin setting. Cikin setting za ka shiga, sorry ina zuwa. Cikin setting ga setting nan ko wanga shine setting. Ga setting nan. In ka shiga cikin wanga setting na waya na cikin WhatsApp ma'ana wanda zaka gyara dukan wasu abubuwa a ciki. Wurin cikin account kin naka kenan zaka shiga. Sai ka shiga haka. Ka shiga cikin setting sai ka jawo nan gurin haka gurin. Sai ka jawo nan gurin haka. Sorry. Yawa sai ka shiga cikin asusu. Cikin asusu. Kaga ga asusu nan sai ka shiga cikin asusunka. Asusunka wannan mai alama wanga mai alama kikin wannan. Sai ka shiga haka. In ka shiga cikin mai alama kikin wannan gashi nan haka gashi nan gurin da aka ce ƙara WhatsApp da yake ni lamba wayata a Hausa take. Kai a Faransai ne ma a Ingilishi ne ma duka dai nan zaka gani mai alama wannan plus kin da alama wangakin mutum haka gashi nan. Mai alama gunkin mutum haka gashi nan kaga ƙara wanga. Ƙara asusu ka ga nan gurin aka ce ƙara asusu. Sai ka shiga nan gurin haka. Ma'ana ƙara asusu zan yi yawa gashi nan ƙasa sai aka ce kuma nan ma mai kamar plus kin nan ƙara asusu. Ƙara asusu kaga ƙara asusu zaka iya ƙara asusu nan gurin. Ma'ana in zaka ƙara in ka shiga lamba ce za su tambaye ka sa wata lamba. Ka sa wata lamba banda lambar da kake cikinta ita da ka sa ta dama za su ce ma ai waga lambar dama an riga an yi wangakinta an riga an yi rijista da ita. Ma'ana sai ka sa wata lamba ka gani sai ka yi haka. Sai ka shiga haka. Ka gani gashi nan WhatsApp zai wanga inda zaka ƙara lamba gashi nan haka. Sai ƙara lamba aka ce yarda sai ka ci gaba. Ka gashi nan nan ba ƙara asusu aka ce. Ƙara asusu. Nan gurin sharuɗa ne da sauransu da yawan zaka iya karantawa. Inda Ingilishi ne inda Faransai ne ma duka zaka iya karanta a wayarka. Ga su nan in ka karanta ne kamar ma'ana ka yarda da wanga sharuɗan sai ka ci gaba. Gashi nan suka ce ka ci gaba. Nan gurin haka zaka taɓa. In ka taɓa nan gurin haka sai ka taɓa haka. Kaga ga lamba nan zaka sa lambarka. Ni da yake yanzu lamba ɗaya ce a cikin wayar tau. Kamar lamba ɗaya ce kamar masu lambobi biyu ko kuma da wata waya ma kana da lambar da wata waya ne ma take lambar. Ko ma ma'ana kana da wata lamba a bila ne lambar taka take kana iya son ka buɗe WhatsApp kuma da ita hallo zaka iya sa ta lamba a nan.
in ka sa ta anan lambar menene za su tura ma code, in su tura ma code kin he ka iya shiga ka ɗora su ka saka shi a nan gurin he ya buɗe. To ka gani normal lamba ce kawai waya za ka saka aka ce wanga shigar da lambar wayarka kawai lamba in ka sa lamba shikenan zai buɗe ma zaka saita akawun ka mallaki akawun guda biyu cikin WhatsApp guda ɗaya cikin sauƙi ba tare da wani shan wahala ba. To ya kyau masha Allah, na gode sosai. Idan farkon zauwa ne cikin waga channel kin mai albarka, channel mai Tantabara TV, ka yi subscribe a cikin ta, ka yi mana subscribe insha Allah bi iznillah, ka yi subscribe. Mun gode sosai. Sai mun haɗa wani bidiyo na gaba. Duk mai ƙarin bayani da wani sauransu za ka iya yin comment, za ka iya ajiye comment a cikin insha Allah a ƙasan bidiyon insha Allah bi iznillah. Na gode.